I don't want peace. Komai zai sauya. Albarman Muhammadu Rasulullahi. Mu da Allah muka dogara bawa baya yi. 2027 sai Umar Gurgu wallahi Allah. Ko a zaben ko in zaɓi kaina ko yau ko gobe. A fito sauƙi zai zo rangwami. Daman mu Allah muke gaya kukanmu. A 27 sai ni a zaɓe ni ko in ta dangwala wa kaina. Shari'a ta zo daidai yadda ake so. Mulki namu ƙasa tamu. Adalci kuma muna nema a gurin Allah shi zaɓi. Ezo. Bakan, mu je zuwa mutanen gari. Ya kai. Tun da na taho baka ji maganar da nake ba akan cewa adalci zai zo ƙasa. Kamar ya ni na ruwana da abin da kake faɗa, abba na siyo sabuwar jaka. Abba ka siyo sabuwar jaka. Ka je ka siyo kayan shaye-shayenka. Duk inda ka siyo a ido na ka je ka siyo wannan kayan ka zuba su a jakan nan. Shine kake magana cewa abba za ka je ka kaiwa ko? To ga Umar kawai idan ina sabgar rayuwa ta kawai mutum ina son ɓata mai rayuwa amma dole sai ka ga tsakaninmu da shi kai ina ruwanka. Saboda Allah ya jarabce shi da 'yar cuta a jikinsa. Shine kake so ka ƙara jefa shi a wata masifa. Kawai na fuskanci a rayuwar nan ka bi ka sa na a gaba duk wani abu nake a rayuwa akan idan ka nake yi ba dama in shaki iska jan wuya ka bi ka sa na a gaba na ranzu da girman Allah in ba na sa matashi na kashe ka ba Allah ya tsina duk abin da nake abba in ba wallahi ba da ban idan ka ba ma da abba tun ya mutu kuma kai ma din wallahi daga nan hagun boka wallahi Allah yana kai ka kashe ni. Abban ma da yake gani kamar kana taimakon sa wallahi ba wani taimakon shi da kake na rantse da Allah idan na sha wiwi in ba na caka ma wa zai ga wani abu mari Kai ni za ka kashe? To daga can inda na daɗin ma an yi an kasa bugawa da ni. Kai a kudin ma fa mun ci ko ina ta ƙare ka bi. Dan uwarka ka aiko a kashe ni din. Ka aiko bulukiya ta kwatan ma. wai ka ji wai a haka yake cewa wani zai iya min wani abu ga da kansa ma faduwa yake yi Addu'a kai na faɗi don uwar kitabun dumuji na ja ba addu'a na ma ba to ka aiko a kwata. na rantse da Allah da yake ma a zaɓe wannan duk wanda ya zaɓe ya zaɓi gaibu na rantse da Allah dan an daina auren mai kafa duka guragu zai ce a aura ana ganin wannan na rantse da Allah ya fi Tinubu abin da zai ya ninka na Tinubu wallahi dan yanzu ka auri mara kafa gwara yunwa da ka auri mara kafa wallahi bayan je shi ma abban na rantse da girman Allah yana sa a wahala